Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam Suleiman. Malam Husaini gayi mutane Allah. Wallahi lokacin ya kwana biyu. Lafiya kalau. Ya bayar rabuwa. Alhamdulillah ya gida ne. Mun same ku lafiya. Masha Allah sannan. Ai ku haɗuwa ta yi daidai da zama. Me yake faruwa ne? Shin labari bai kai maka da cewa za a naɗa sabon sarki 22 ga wata ba ranar Alhamis? A wani gari? Garin Gwaji Bakwata ko insha Allah. Gwaji bare da na sani. Gwaji Bakwata. Masha Allah waye wannan sabon sarkin? To waye bai san adalci ba? Balan sarki. Bala sarki. Wanda insha Allah. Wanda na sani. Dan gidan marigayi? Malam Abakar ba? Kai alhamdulillah. To Allah ya kai mu wannan ranar. Ka san baban shi mutumin kirki ne. Kai alhamdulillah na tabbas na samu wannan labarin sosai kuwa. Mutane za su kushe su kama farin ciki. Kai Allah ya kai mu wannan ranar. Lalle ko ranar zamu zo ko da mu ba idanun mu abinci. Insha Allah. Masha Allah. Za ku ci za ku sha. Kuma za a gayyaci masu ya insha Allah. Nagode. Allah ya kai mu ranar. Masha Allah. Nagode. Da masu saurare na idan kana son ka ga fina-finan da nake yi to ka danna min subscribe Gboy Waka TV Gwaji Bakwata insha Allah idan lokaci yayi za ka gani da Allah ka danna mana subscribe sannan ka danna alamun kararrawa za mu dinga sanar da kai idan mun fara. Nagode masoya.